manyan kurakurai guda biyar da mata suke yi yayin jima'i. Barkanku da zuwa tashanmu mai suna Yaƙi da Jahilci. Kai subscribe idan har ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan tashanmu mai albarka. Karanta alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi-sabin shirye-shiryenmu zaran mun daura. Kada ku manta, comment, share. Ya kamata a ce kuna yi domin mu sanna cewa kuna yi da mu. Kada ku karya mana ƙarfin gwiwa, ku karfafa mana a koda yaushe domin binciko abubuwan da suke nesa su zo su kusa. Manyan kurakurai guda biyar da mata suke yi yayin jima'i. Akwai hanyoyi da dama domin bincike da neman kusanci. Jima'i da gamsuwar rayuwar jima'i su ne muhimman al'amura na zamantakewar soyayya. Amma sai dai akwai kurakurai guda biyar da mata ke yawan yi idan ana maganar jima'i. Na farko, rashin gaya wa abokin zamanka game da abubuwan da kake so, haɗa da abubuwan da baka so. Haƙiƙa, kuna buƙatar bayyana wa junanku dukkanin abin da kuke so da ma abin da kuke ƙi a koda yaushe. Sannan ba wai ana nufin so ɗaya ba, ko da ka faɗa so ɗaya to ka maimaita so biyu, so uku. Hasali ma ya kamata a ce a koda yaushe kana maimaita shi domin kiyayewa. Na biyu, babu farawa. An fi samun wannan matsalar ta fannin mata shi ma. Haƙiƙa, jin kunya iya da daɗi a zamantakewar soyayya ko aure, amma an fi so idan har ana maganar jima'i to fa babu batun kunya. Duk ɗa namiji ya fi so a ce ya mace ita ta fara nuna alamu na means tana so. A koda yaushe ɗa namiji ya fi buƙatan haka, sai ki faɗa masa ko a zahiri ko ki fara masa sumbata da dai dukkan alamu da za ki iya nuna masa akan kina buƙata. Ya danganta da yanayin mijinki da kike rayuwa da shi a zamantakewan aure. Haƙiƙa, ka tsaya ka fahimci waɗannan bayanai daga na farko har zuwa na biyar, domin fa waɗannan manya-manyan kurakurai ne da ana maida su tamkar wasa, to amma fa ba wasa bane, domin shi ne asalin soyayya, asalin dangantaka na zamantakewan aure. Na uku, jin kunya sosai akan gado. Yin kai yana da ban sha'awa sosai, kuma ku ji, ku rungumi kanku, domin haƙiƙa maza suna son haka sosai a cikin matayensu. Aƙalla idan har ana maganar jima'i to fa ku sani akwai taɓe-taɓen juna na ko'ina, ma'ana kada ya kasance za ki tsaya wai ke yadda kika san wata wacce ba ta da rai, a'a to fa ba haka ake yi ba. Ya kamata ki san hannunki tun kan a samu babbar matsala. Na huɗu, shine tsananin wuce gona da iri na lahani na jikinku. Maza masu son yinsa da gaske ba sa damuwa da abin da kuke tsammani ai na jikinku ne. Duk abin da suke buƙata to shine amincewa kawai. Na biyar, kuna yin shi daidai, ma'ana kuna yin tunani akan shin wannan abin da nake yi masa yana kan daidai, ma'ana hakan yayi masa koko, a'a. Haƙiƙa, ba wacce ta kasance wai ƙwararriya, duk ƙwarewarki akwai wanda ya fi ki. To ya kamata a ce ki san hannunki, ma'ana ki san iya ƙwarewarki, kada a ce ki tsaya a koda yaushe, a'a, kina neman sani game da yadda za kina sarrafa mijinki. To bisalam, a nan muka kawo muku ƙarshen waɗannan ababe guda biyar da suka kasance matsaloli ga yadda 'ya mace za ta iya sarrafa mijinta a koda yaushe. Wannan YouTube channel namu mai suna Yaƙi da Jahilci. Kai subscribe, ki subscribe idan har ya kasance wannan shine farkon zuwanka, farkon zuwanki. Ki danna alamar ƙararrawa domin sanar da ke sabi-sabin shirye-shiryenmu zaran muka daura. Haka zalika kai ma ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi-sabin shirye-shiryenmu zaran mun daura. Yaƙi da Jahilci, taku ce.